Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Nijar dai tana cikin matsi wato biyo bayan yadda 'yan bindiga suke ta kai hare-hare a garin Niyami biyo bayan abubuwan da ya faru a wannan lokaci. Wato ƙasar Burkina Faso da Mali tare da Nijar, Amerika tana shirin wato ƙulla alaƙar cinikayya da kuma abubuwa wanda a baya da ba sa yiwuwa yanzu ana neman samun daidaito tsakaninsu da Amerika. Duk da cewa shugaban ƙasar Nijar ɗin ana tunanin ba lallai ya amince da wannan lamari ba. 'Yan ta'addan da suka kai hari garin Niyami a kwanakin baya sun bayyana wasu manufofi dangane da wannan al'amari kamar yadda suka saki wani bidiyo inda faifan bidiyon nasa a wannan lokaci yake faman trending har ake ganin cewar abin da 'yan ta'addan suka yi bai kamata ba. Duk da cewa wasu suna bayyana cewa wannan bidiyon fa yana da tabbacin cewar shi ne, wasu kuma suna ganin ba haka ba ne. Duk da cewa a wannan lokaci dai za mu iya cewa ku ci gaba da jiran mu ku yi dako domin jin yadda abin yake da kuma abin da yake faruwa a wannan lokaci akan wannan al'amari da ya faru a ƙasar ta Nijar da kuma maƙotan ƙasar nasu a wannan lokaci. Da haka idan mai sauraro yanzu ne farkon shigowar ka to a daure a dangwala alamar nan ta subscribing kana a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa wacce za ta dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura wani sabon maudu'i za ku ji kuma za ku gani. In kuma an jima ana ziyartar mu kana a karkaɗe kunnuwa domin a ji abin da muka zo da shi ba tare da ƙaƙƙautawa ba. To barkanku da warhaka kana barkanku da jimirin sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Tashar da aka gina ta don kawo muku abubuwa wanda suka shafi labarurruka na duniya da dai labarurruka na ƙasa gabaki ɗaya. Kamar yadda a wannan lokaci muka zo muku da muhimmiyar babban al'amarin da yake faruwa a ƙasar ta Nijar biyo bayan abin da ya faru. 'Yan bindiga sun saki wani faifan bidiyo da suke bayyana cewar ga yadda suka kai hari garin Niyami. Duk da cewa idan ba ku manta ba dai ma'abota sauraro ko in ce mabiya kallon wasu abubuwa da ake yi a wannan lokaci, kwa iya tuna lokacin da a kwanakin baya aka ce 'yan bindigan sun kai hari garin Niyami. To an yi nasara a wancan lokuta dai da sojoji suka yi wato ram da wasu daga ciki, wasu kuma aka kawo ƙarshen su. A yadda a wannan lokaci kuwa 'yan bindigar suka sake bayyana wani faifan bidiyo da suke bayyana cewar ga lokacin da suke tashin wuta a garin Niyami suke kashe wasu mutane da basu ji ba basu gani ba. Can dai da kuke gani shine alamun tashin wutar da suka haharba wasu abubuwa a garin Niyami kamar yadda 'yan bindigan suka saki wannan faifan bidiyon. A wannan lokaci dai abin da zai sa ba za mu sa muku wannan faifan bidiyo ba shine dalilin shine YouTube ba lallai su bar wannan al'amari ba, domin kuwa wasu na ganin cewar wannan abin ya ƙazanta, ya yi munana da yawa, ya yi illar da ba zai yiwu a ce mun sa muku wannan abu ba domin ku ba daɗi. Saboda haka sai dai mu kira hakan da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayan bayyana wannan bidiyo da wato 'yan bindiga suka saka, ɓata gari kenan, al'umma da dama suna ta ganin cewar anya wannan al'amari ya abin yake ne, ya abin yake kasancewa. Duk da cewa shugaban ƙasar ta Nijar ya fito ya yi tir da wannan al'amari nasu, yana nuna da cewar abin da suke bayyana ba haka bane, ba gaskiya bane. To ya shin abin yake, ya abin yake kasancewa? Ku ci gaba da bibiyar mu don jin yadda take kasancewa da kuma yadda take faruwa. Allah ya kyauta.